A'a, kar ka sa min kuɗi a cikin access ɗin nan don yana da matsala. Yauwa, ka sa min a GT Bank. Yauwa. Miliyan 1.500 ne. To shikenan ba matsala sai an jima. Ko ina Suleiman yake? Shukokin nan ya bai zo ya ba su ruwa ba saboda Allah da Annabi. Ai ko sai na masa rashin mutunci kuwa. In bai wasa ba sai na mai rashin mutunci. Har ki ake ɗaukar albashi a bashi kuma ba zai zo rinka musu ban ruwa ba saboda Allah da Annabi. Wannan wani irin rayuwa ne haka? Sai baka ɗau mutum aiki ba a zo ai ta ce maka ba haka ba kaza kaza. Haba da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah kai hakuri. Wayo Allah. Billahi lazi allazin Allah, ni babban barawo ne, katon barawo ne. Na yi sace babu adadi. Amma billahi lazi wannan addu'ar da kai ta karya mun gwiwa. Babu abin da zan iya yi ma wallahi, kafi karfi na. Duk wani barawo ba ko wani azzalimi ko wani waye kafi karfin shi wallahi da kai wannan addu'ar wallahi. To alaji ni abin da yake faruwa ma yanzu yunwa nake ji wallahi. Yanzu ya za a yi kalalima mun wani abu alaji in ci abinci. Dama na abinci nake nema shi yasa ya kai ni da wannan abin nake wani. To shikenan ba matsala. Bari in taimaka maka. Allah ya yi ma wannan musibar da take damun ka. Ga wannan. Nagode. Allah saka da alkai. Nagode. Allah ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu cika da imani. Kai rayuwar nan yasa ko me mutum yake duk abin da zai same ka ka kira Allah da manzansa wallahi baka san abin da alkhairin da sai Allah ya juya abin sai kaga in cutar ka za a yi sai ya koma. Allah ya sa mu dace.